ilaihi raji'un. Wannan kuma wace iriyar masifa ce take shirin afka min ne haka? Me nayi? Me na masa? Me ya faru? A'a. Kawai mutum ya to a fusace shi Allah sai ya kashe ni? Kai. Akwai wani abu da yake shirin faruwa da ni. Wanda ya kamata a ce in duba in san menene wannan. Amma haka kurin ka tashi gadan-gadan ka ce sai ka kashe ni? Wannan da Allah ya sa mun haɗu da shi ko ya gani wallahi da kashe ni zai. Babu abin da zai hana wannan ya kashe ni. Amma mafita ta ɗaya ce. Asuba fari in dinga fitowa in zo nan gurin in zauna. In ya so da daddare tsakar dare na koma in je in kwanta. Amma in ba haka ba wallahi wannan mutumin in dai muka yi ido biyu da shi zai iya cutar da ni. Amma me nayi? Ko dai wani ne ya je kulla min wani abu? Ko Salma? Salma ba za ta kulla min haka ba. Saboda in ya kashe ni ai ita ma tamkar ya kashe ta ne. Kuma gashi ban isa in wa Salma bayanin asalin alaƙata da shi ba. Kai, na sa kaina a cakwakiya. Allah dai kawai ya kiyaye. Hajja Fati. Na'am. Kin ga irin abin da ya faru ne ko? Rabo na minallahi. Ko gaisa ba ne ba. To an lafiya? Lafiya kalau wannan. Ba ma wannan ba, ya ce gani. Dama na faɗa miki. Waɗannan ƴan binin da yake ganin su na rantsi da Allah kawai ki rabu da su. Ba ƙaramin tantire bane, yanzu dai kira kallon dai da idan kin ga abin da ya faru. Gaskiya. To kin gani shine ai. Yanzu kin ga abin da nake so da ke sai mu haɗu da ni da kin mu rufa juna asiri. Shikenan. To ya za a yi duk yanda kaddarar bawa ta zo ai dole ya aishe ta. Shine ai. Ka can kin zo kin ce sai shi. Gashi na ya zo har cikin gida. Allah ne kadai ya san abin da yayi a cikin wannan dan dakin nashi. Ƴan matan da ya binne Allah ne kadai ya san ƴan matan da ya binne a wannan wajen. To dan mafiya ne? A ke baki san binne ba? Wallahi. Da ya shigo cikin gida me yace zai yi? Dan Allah a bazancin dai kawai ya riga ya wuce kaddara ce. Ƴan mata nawa ya kai da daddare? Ke dai kawai ki bari irin ƴan binnin nan ki rabu da su. Ba karamin tantire bane. To shikenan da Allah dai ya rufa mana dai. To yanzu dai abin da nake so da ke dai ke riga da kin sani. Yanzu dai normal ba wata matsala. Allah ya rufa mana dai. Hajja Fati. Kaki. Wannan shine al'amari amma da can wannan dan binnin ya zo ya hana ni sakat. Ciyawa da nake zuwa nake a kan ma gaba ɗaya na je gonan ma sai inda ciyawa ma tana neman kirana. A'a, malam na dokar daji. Ka wani firgita ka razana kullum a dajin na kake ni sai ka ci wanda aka ce maka ga mutuwar ka me ya faru ne? Wallahi ba komai, wani dan shaye-shaye ne a nan cikin gari. Ya je sha wani abun wai shine ya zo zai kashe. Kisa kuma? Wallahi haka ya ce. To me kai mishi? Abin da na masa ba wani abu da na yi masa. Kawai dai kin san irin yan shaye-shayen nan na zamani, yanzu wani sai ya je ya shawo kwayoyinsa kawai sai ta gaya mai wani abu, an jima kuma yanzu da ya gani sai ki ji faran bai ma san an yi ba. A'a fa kar fa in je in bincika in ji wani abu ne fa ya fara tsakanin ku, ka faɗan gaskiya. Binciken me kuma zaki je ki? Wai ki je ki binciki me ya haɗa mu da shi? A'a ki kwantar da hankalinki, dama ke din ma fa na faɗa ne dan ki tunanin wani abu, amma babu wani abu da ya haɗa ni da shi ko wani abu. Dan zuwa nan da kika ga ina yi na dan kwana biyu ba komai bane ba, ina zuwa ne in dan zauna saboda ina buƙatar nutsuwa, in dan yi nazari, in nazarci abubuwa masu kyau a kwakwalwata, irin kalaman da zan dinga yi miki da wasu abubuwa, sai in koma in je in zauna shikenan fa. Amma kin dauka wani wai zaki je ki to binciken me zaki? Ke ma dai aiki ne bai ishe ki ba. Au to shikenan na fuskanci baka so na je na yi bincike akai saboda kin babu komai fa da ya faru, babu wani bincike da zaki je ki.
Shikenan to babu dama tunda baka san hakan. Yanzu dai idan ka gama zaman dajin naka sai ka je na aje maka abinci ka je ka abun nan. Lalle fa zaman daji yanzu nan ma ko zan je in dauki abincin nawa in ci. Wani lokaci ne dan daɗi yake me yasa kika ina kaiwa dare ban je ba amma babu matsala. Ka fara sabawa da irin yanayin mu kenan. Ya zama dole ai. Kana zama da madaukin kanwa aka ce shi yake kawo farin kai. Sannan zama da aljani shi yake kawo ka fara bacewa. Fatima, Fatima, Fatima. Yaya? Tunanin me kike yi haka? Wallahi yayi soyayya nan da muka yi kwana biyu na kamu da ƙaunarsa sosai. Ba na iya jure rashinsa. Haka suke rayuwar su wayannan. A ɗan ƙanƙanin lokaci sukan shiga rayuwarka amma su ci amanarka. To yanzu ya za a yayi ni wallahi ba ni da burin da ya wuce in gan shi. Zan iya shiga matsala idan har ban gan shi ba. Matsalan mu iri da yake da ni da shi. Ni ma dole neman sa nake. Idan baki manta ba yarinyar nan Salma shi kadai ne yake nuna min ita ko da ba zan iya yi mata magana ko da ba zan iya yi mata magana ba zan ganta na ji daɗi a raina. Amma hakan bai sa ya yi wannan ba. Ya ci amana ta haka amma komai ya wuce mafitar guda ɗaya ce. Ina tunanin ce shiga dole zan je na nemo shi. Tafiyata mai nisa ce. To ya ka taimaka don Allah. Ba zan taɓa dawowa gidan nan ba sai da shi. To na gode yaya Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Abadillali. Ina jin ka. Ai bawon Allah nan da na baka sako ka tera mai kwa. Inda lokacin da ya zo dai na haɗu da shi wato dama haka kake? Gashi nan duk uguwa har cikin gida ma yi ake? Wai menene haka ne? Ba ma ka san ma abin da kai ba ma? Iskancin naka ya kai har ka je ka bi yarinyar nan har cikin gida? Wai dan Allah wa wannan abun wai mafarki nake ne ko gaske ne ya za ku ce wai ni ya za a in je in same ta har cikin gida in je in neme ta kai ma kar ka zama na cikin waɗanda suke zargina da wannan abun. Ai ban taɓa sanin ma haka kake ba. Ka ce wato ko Allah ne kaɗai ya san irin 'yan matan da kake kawo cikin ɗakin nan. Ni? Da daddare. La ilaha illallah. Menene me yake shirin faruwa da ni ne haka? Wallahi kaji na ce wallahi ban shiga gidan nan wai ko na neme ta ba ko sanda abin ya faru fa ni fa ina can gurin ma fa a zaune ban san hawa ba ban san sauka ba kawai na ji ana wannan zancen ni ya za in aikata wannan ba na aikata tunda abin haka ne tattara inaka ka bar garin nan wannan irin in bar garin nan wannan kullar da ake kullawa kadde kai ma kana cikin wanda suka kulla wannan abin duk a kokarin ku na ku ga na bar wannan garin na kama hanya na tafi wani guri shine kuka je kuka hada da shi wannan ya tashi ya zo zai kashe niyya wallahi tunda nake ni ba na aikata zina ba kuma na aikata mafi munin aiki irin wannan to ani ban taba sanin haka kake ba ban taba sanin haka kake ba mun ne na faɗa maka ka tattara inaka kai maza ka bar garin nan na kaje dai na faɗa maka da haka kaga tafiya ta ni yawwa la illallah me yake shirin faruwa da ni ne haka ko dai ina ɗaya daga cikin mutanen da suka je suka kulla min wannan a makircin ne amma yaushe aka yi wannan abun kuma shi wancan ya yadda wannan ma ya yadda kowa yanzu abin da yake kallo na da shi kenan ko dai so suke dai in bar garin nan to ka ji da abin da ya faru ai tun da na ga bai dau jakarsa ba na tabbatar da ba nisan kiwoye ba can bayan gari yake zama can ta wajen gabas din nan wani abun ne a rufe shafin haka kawai normal okay to shikenan
Salman, Inna lillahi, dan Allah kaka kashe ni, dan Allah. idan da zan kashe ka lokacin da kai na kasa na zo na hau kanka da ba za ka kai labari ba. Haka ne. Ba wannan ne yake tafa da ni ba. Na zo akan abin da ya faru ne yana son mai maslaha saboda gaba ɗaya na shiga damuwa. Wallahi abin nan kawai ni ban san ma me ya faru ba, kawai sai gani ne ka taho fa da wuka. Mararan kana nema na zaka kashe ni, ban san me nama ba. Har kana ba da sallahun wai Amadu Dillali wai kai ya bari in sake sauka a gidan nan, in dai na sauka a ɗakin can zaka kashe ni. To sanadin haka ni ma na tashi na ɗan taho bayan gari, kullun sake-sake nake tunani nake ta yi, menene ya faru ni wallahi ba ni bane ba. Ba sarma da binni dai na ɗaga shayin kakkasare na ya ɓaci. Ba wannan ne ya kawo ni ba, na zo mai maslaha. Sabida kanwata ta kamu da ƙaunar ka, ni kuma na kamu da ƙaunar Salma. So nake kawai in ga Salma idanuna, ko da zan mata magana ko da ba zan iya yi mata magana ba, ina son na ga Salma idanuna. Amma abin da kai kamo ku ita tarfa, ni na ganka dara na ganka idan na ji abu. Ya kake haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yaba aljani ne dai siffa ta je wannan aika. Fita mana kakkame yadda ni cikin wani kawai kuskure ka yi sa magana kawai a batta, na faɗa ma ka daina daga shayin. Yanzu yacce za na riga na yi wa kanwata alƙawarin sai na kawo ka. Amma tun da mun haɗu abin da nake so na yi lakum, mu rufa wa junan mu asiri. Kada ka ƙara ɗaga maganar wani ya ji. Idan ka ƙara ɗaga maganar wani ya ji, kaga za ka ɓata tarbiyyar gidanmu, to dole zan ma hukunci. Gaskiya ne, haka ne. Don haka yanzu mu zuba kanwata ta je ta ganka ta haɗu na biya mu da kai hankalin ta ya kwanta, kai kuma ka gyara kwalanka. Ku ci gaba da tafiya. Fatima. Yaya ka gan shi? Mun haɗu da shi amma. Alhamdulillah. San wani renon hankali da ya manya mayar da ni wani ba'adame. A'a. A wani ƙundurmin daji na je na same shi. Amma kin san me ya karanta min? Abin da hankali na ba zai ɗauka ba. Me ya faru? Wai shi bai san ya aikata wannan abin ba. Yaya to ina mai da gaske yake wallahi. Tallaka fara can ku ƙananan lissafi gare ku Allah. Lissafin ku baya ba da lissafi mai kyau, yanzu ke kina ganin kaman ba aikata ba, aikata zai iya aikatawa. Amma kin gane fita ta na auna. So nake ki fita ki je ki same su, kin gane yacce za a yi nuna mun wannan yarinyar an ganta normal da yana ina dan Allah yaya. Yana kofar gida. Kaga yarinyar nan ko lissafi babu, kawai gani take kawai ba isa in ya ga nan ba fitar sai auna ba. Amma normal in ya ci gaba da renon hankali na ran sai na ina ta neman ka ban ganka ba, ina ka shiga dan Allah ka banni. Ai baki san abubuwa da dama sun faru. Ni da kawai ina can kawai sai ji ne wai yayanki ya taho da wuka gadan-gadan wai ya zo zai kashe ni. Ni ban san ma din me ya faru ba, sai nake jin wani zance wai har gida na zo na same ki. Na rasa ma ni yaushe aka yi wannan abun, wallahi kin gani nan kwata-kwata ban san me ya faru ba, ana zargina da wani abu
da ban taɓa aikata shi ba ma na ƙaunar aikata shi, kawai sai na ji an ce wai shine na zo na rasa wa zan aikata wa sai wacce nake son aura. Abin ya mutuƙar bani mamaki. Shi ke magana. To ni ma fitaron da ka zo ka ja mun mayafin nan a gida, ni wallahi tun ranar gaba ɗin dai na shiga damuwa, komai dai ya wuce kawai, ni dai dan Allah ka za. Ba wai batun komai ya wuce ba, abin ni sai ya dinga dagula tunanina, ban san da ne ba, ban san da abin nan ya faru ba gaba ɗaya. Kawai ji nake ana ta cewa na aikata, wallahi kin san me, wallahi wani lokaci aljanu suna iya yin sisifar ga ko wani abu su je su aikata wani mummunan abin. Kin san ina da makiya, kuma kin san mutanen da ba sa so nake, ko Ahmadu Dillali wallahi zai iya zuwa ya je kutun su kullo abin da za a zo ke a idan kike ga kamar ni ne, kuma alhalin ba ni bane. Kwarai kuwa wallahi haka ne, aljanu ba abin da ba za su yi ba. Ni na riga na san halinka, wallahi na san ba za ka aikata ba, kawai ni amma kaina ne ya kulle, na rasa yadda zan yi. Ni wallahi na san ba za ka yi ba, sai dai ba mamaki ma Ahmadu Dillali ne, saboda daman kowa ya san matsubbaci ne, wallahi ba abin da ba za su. Ai Ahmadu Dillali Allah ne ya san irin binne-binnen yanzu da yake yi, wallahi shi zai je akwai wani tsafi da ake, wallahi yanzu nan sai a turo aljani yayi kamaka, ya je ya aikata abin da ma za a zo a kashe ka ƙarshe. Yanzu da ta zo da tsotsayi ba wani abin zai je mun ba. Wallahi haka ne, haka to ne. amma yanzu addu'ar da zai ai ko birni yakin je gidan sama sai ya ganki a ciki, ba ma zai zo, bai ma isa ya zo ba, saboda zan kafa miki tsaro da komai. Kuma yanzu abin da zan gaya miki, addu'a za mu dage a kai. Allah ya tsare Allah ya tsare mu da sharrin mutum ko aljani, kar a zo a sake haɗa mu. Kuma insha Allah ni ba zan ƙara gudun ki ba, dama ni fatattaka ta akai, amma da tunda Allah ya sa na dawo, mutuka raba takalmin kaza, wanda yake bakin ciki kuma sai ya yi, ko ba haka ba? To shikenan, dan Allah yanzu zaka ci gaba da zuwa, ka banna a cikin damuwa wallahi, dan Allah. Ai zuwa ma in kika ce zuwa ɗaya kenan, kullun sai na zo kamar yanda muke da, babu abin da zai canza, tunda da ma can fatattaka ta akai, yanzu kuma na dawo, hankalin ke kwanta, dan yi murmushin gani. Wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Assalamu alaikum yaya. Wallahi Allah sarki, bawan Allah da na tambaye shi ce wallahi shi bai ma sani ba, aljanu ne kawai suka yi siffarsa, wallahi suka yi min wannan abun, babu ruwansa bai san an yi ba. Allah gafara can batarsa ya auna duka aiki ne. Wallahi yaya ba ruwansa, wallahi bai san an yi ba, kwata bai san zancen ba. Ce miki aiki ne Allah, fitarsa ya auna Allah, ba isa bane ba, ni ma fitata nake son auna a kansa. Allah ni na yadda da shi, wallahi gaskiya ba zai min haka. Maryama. Na'am. Ya Fatima fa. Oh, tana can dai donan wadan birnin da ka hada ta da shi din nan. Ka san dai kwadayi mabudin wahala. Ke matsala ki kenan, man kadar Allah haka kadar jiwa, abinda mai duka ya hukunta haka zai kasance. Ke ma in kika hakuri mai duka zai iya canza maki, in kika cinye kaddara ke ma kika cin sa mai goge. Kawai ni dai kawai na a gidan nan ka tsane ni. Da a ce ni ba kanwaka ba, ban san ya za ta kasance a gidan nan ba. Allah ya taimaka, uwa ɗaya ne muke nan a gidan nan. Amma da ka an tsane ni. Kin dauka da zafi kenan, to daya ki ji tunda kin dauka da zafi, ko ca cika araba zumuncin nan ba wani abu sai araba. Ya za a raba zumunci ko ba muna uwa ɗaya uba ɗaya. To ai dan in ba adawa ce ta sa. Tsanan ce ta sa ai. Ah, Fati, ya na ganki haka kuma? Tun da ka aika in zo. Na ji ba ni da lafiya, yanzu ma jikina wani Sannu. Fati. Kamar
kawai ba ta nake ji a waje. Aina suka tsaya ne. Ta nake tana ihu a waje. Kai wallahi ihun ta ne. Allah ka je ka duba. Ke dai ina suka tsaya. Ne ban sani ba je ka duba kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jini me ya fara haka? Kowa ya taba min kanwata. Kana ji wallahi ina ƙarasowa ne kawai sai na ga ta nan gurin. Ka gan nan kawai sai na ji jikinta kawai. Inna lillahi. Inna lillahi. Biyo ne. Wallahi biyo ne. Yana nan ba biyo ne ya kashe ni zai dan Allah ki taimake ni. Kai in taimake ka? Wa zai taimake ka? Ni kake cewa in taimake ka? Yanda muke da ke yanzu ba za ki iya tsare ni daga sharrin wannan mutumin ba? Kai an gaya maka duk abin da kake kullawa ban sani ba. An gaya maka ban gane makircin da kake kullawa ba. Wanne makirci kuma? Ai wannan yarinya abin da kaga ya same ta. To ni ce na kaɗan ka gani daga cikin aikina. Tashi ka bani guri. Ki taimake ni dan Allah kashe ni. Ka tashi ka bani guri.